Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa ga bayani akan fa'idodi na goga masi. Goga masi yana ɗaya daga cikin ciyayin da suka shahara a ƙasar Hausa. Wannan ciyawa tana yin magunguna kamar haka: na farko tana maganin sanyi, sannan na biyu tana maganin ƙarfin maza, sannan kuma na uku tana maganin farin jini, sannan ɓangaren maganin kasuwa, sannan kuma tana yin maganin ƙarfe ga masu haɗa maganin ƙarfe. Akwai wasu fa'idodi ɓoyayyu ma da yawa waɗanda take yi, amma mutane da yawa ba su san da waɗannan fa'idodi ba. To ‘yan uwa, yau za mu yi muku bayanin fa'idodinsu dalla-dalla bi'iznillahi. Amma idan wannan shi ne farkon zuwanka wannan gida, ku danna subscribe, ku yi liking, ku yi share ga ‘yan uwa da abokai su amfana da wannan fa'idodi da muke kawowa. Na farko, fa'idar da za mu kawo muku ita ta goga masi. Da fari, idan kana fama da matsalar ciwon sanyi, idan kana so ka magance matsalar sanyin da yake damunka, ko sanyin mara, ko sanyi mai sa ƙuraje, ko sanyi mai sa ƙaiƙayin gaba, to za ka samu wannan ciyawa goga masi. Idan ka same ta, za ka dake ta. Idan ka dake ta ta yi gari, sai ka dinga zuba rabin ƙaramin cokali a ruwa kana sha, ma'ana ruwan ɗumi. Bi'iznillahi za ka ɗauki kamar sati guda kana yi. Sannan idan ya kasance mace ce wadda take fama da matsala ta ƙaiƙayin gaba, to za ta samu kamar rabin cokali ta zuba a ruwan ɗumi ta sha. To sannan za ta kuma samun shi wannan goga masi ɗin, sai ta samo bagaruwa, sai ta haɗa ta tafasa su. To idan ta tafasa su, to za ta dinga wanke gabanta da shi kullum da ruwan ɗumi. In ta zuba ruwa a buta, sai ta dinga zuwa tana wanke gabanta da shi tsawon kwana 3. To bi'iznillahi sanyi mai sa ƙaiƙayin gaba da sanyi wanda yake sa warin gaba, bi'iznillahi wannan sanyin zai fita. Domin akwai matan da suka kasance idan mijinsu ya zo gare su wajen kwanciya, zai ji suna yin wani wari haka yana tashi. To wannan warin shi ma yana daga cikin matsala ta sanyi. To bi'iznillahi idan aka yi wannan za a samu waraka. Masu buƙatar maganin kasuwa, farin jini, wanda ya kasance yana so kasuwarsa ta buɗe, ya samu farin jini, ya samu goga masi ya dake shi, za ka samu wani turare da ake cewa ɗan goma. Ba shi da tsada, ana sai da shi a ko'ina. Idan ka same shi ko na kuɗi kaɗan ka siya, sai ka cakuɗe shi da wannan ciyawa, sai ka dinga yin hayaƙi da ita wannan ciyawa bayan ka cakuɗe. Amma za ka samu ciyawar da ɗan yawanta, ka dinga hayaƙi kana turare safe da yamma. Idan kana neman kasuwa ko farin jini ko aiki ko sarauta, to ka daure ka yi wannan haɗi, za ka ga abin mamaki. Za mu ci gaba da kawo wannan fa'ida.